والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعونا أصبر 31 ga watan 1 Janairu shekara ta 2015 wanda ya daidai da 11 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1436. muna cikin wannan littafi na Imam al-Bukhari al-Adab al-Mufrad. za mu tashi akan babi na 190 inda Imam al-Bukhari ya ce babi man hajara akahu sanatan wanda ya daine wa dan uwansa musulmi abokinsa ko musulmi ko wanda ba musulmi ba ya daine masa magana tsawon shekara daidai yake da ya kashe shi, hukuncinsa kamar wanda ya kisan kai ne. daidai ba za a kashe shi ba domin ba kisan kai yayi na hakikatan ba, amma kisan kai yayi na ruhi, kamar yadda misali Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa idan aka waye gari wani mutum ya mutu saboda yunwa ko kuma ya mutu saboda yana bukatar magani wanda zai taimaka masa ya rayu a tsakanin mawadata kuma sun sani kuma sun san ba shi da iko, to za a yi musu hukuncin kisan kai da aka dole su biya diya na wannan mutum da ya mutu. ba za a musu hukuncin sun yi kisan kai a kashe su ba, amma za su biya diya. to haka ma idan aka waye gari ya zama na kadenewa abokinka ko kuma dan uwanka musulmi ko ba musulmi ba wanda da kuke da alaka da shi kuka daina magana kuka yi gaba, to kamar ka kashe shi ne, saboda ka kashe ruhinsa ka kai cikin musiba. حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة قال حدثني أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد المدني أن إمران ابن أبي أنس حدثه عن أبي خراش الأسلمي أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يجب أن الله إلى سوى من هجر أخاه وندي قول سوى أنقوانسا متوي سنة شكرا قدا فهو بفرش دمه توشي يا كشيشي ya zubar da jininsa, wato kamar ya zubar da jininsa ne. ya ce fa huwa ta shi da ya kaurace masa nan bisarci da ne kamar ya zubar da jininsa ne, ma'ana kamar ya kashe shi. حدثنا ابن أبي مريم قال خبرنا يحيى ابن أيوب أنا حدثنا الوليد بن الوليد المدني أن إمران بن أبي أنس حدثه أن رجلا ولمسلم من أسلم لقتكين قبيلة أسلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم حدثه يا باشي لاباري سوى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي شيء هجرة المؤمن سنة كقول شيء مؤمني باكي مثل مغنى شكرا قدا كدمه كما زبد جنينك. وفي المجلس محمد بن المنكدر ألوك شند أكفأ لون حديثي أقول محمد ابن المنكدر دينك تكمن ينتهي بعيش وعبد الله ابن أبي أتاب da kuma Abdullahi ibn Abi Attab duk suna zaune a wurin aka faɗi wannan hadisi. Faƙala suka ce kadin sami ina haza anhu, mun ji wannan hadisi daga Imran. babi al-muhtajiraini, mutum biyu su dole wa junansu magana. wanda yana magana kan mutum ɗaya shi ne dole wa wani magana, wannan kuma su biyu wannan ya dole wannan magana shi ma wanda ya dole wannan magana, kowannen su dole kowa magana, kai ba kai maka magana shi ma ba ya maka magana. shi ne za a faɗa haka. shi ne kai kamar wancan ba, domin kowannen su a cikin fushi ce, kowannen su kuma yana jin ba zai magana ɗan uwansa ba. amma wancan ko shi ɗayan ba a cikin fushi ce ba, ɗayan ne a cikin fushi, da aka shi sa ɗayan ya fi zafi. an fahimta. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب أنا لا ابن يزيد الليثي أنا أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي لا يهل لمسلم بايا هلكها قول المسلمين أن يهدر أخاه يقول شيء ودن أنسى فوق 3 أيام جيد قال أكباسا مغنى يلتقيان سنة هدوى فيعرض هذا واللي أوش كنسا
wa ya aridu haza wancan mai ɗauke kansa wa khairuhuma mafi alherinsu allazi yabda'u bis salam ya fara da sallama. shi yasa lokacin da aka samu sabani tsakanin Muhammad dan Hanafiya dan Ali bin Abi Talib da shi da Husaini dan Ali bin Abi Talib ba sa magana su biyu. shine shi Muhammad dan Hanafiya kannin Husaini uban su daya. abin da zaka ce shi dan Hanafiya saboda kada a sa shi cikin yayan Fatima, saboda shi uwarsa bayan mutuwar Fatima aka aure ta cikin Banu Hanifa take mutanen Yaman. idan ka ba a dingina shi ga Ali bin Abi Talib saboda kada a dinga ɗauka ɗan Fatima ne, shi yasa sai a ce shi Muhammad dan Hanafiya dan a kautar da shi daga yayan Fatima, amma dan Ali bin Abi Talib. to shi ne sai ya aika masa a wasiƙa zuwa ga Hussein, yace zuwa ga ɗan uwana Hussein ɗan babana, babarka ta fi uwa ta daraja domin ka jikan annabi. yanzu ni da kai ba mu magana, ina kiranka akan ka zo mu shirya ka fi ni daraja kamar yadda ka fi ni daraja saboda babarka. in kuma ka zo mun shirya ba to ni zan taso in ɗauki wannan daraja yanzu gidanka mu shirya. shi na ka bashi wasiƙa ya karanta, shi ne taso da kansa ya taho gidan Muhammad kaninsa suka yi kuka suka shirya. ko misali kamar Khalid bin Walid da shi da Sa'ad bin Abi Waqqas da suka daina magana. daga baya wani mutum ya zo ya sami Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa waye Khalid, lokacin da ka zama musulmi kai ne na shida a zama musulmi ko na 10. shi ko Khalid sai daga baya zai musulunta, waye shi yake ma kaza kuma ma iyayensa sun yi kaza a addinin nan, sun yi yaki annabi su waye yan uwansa waye, kai kokarin babu annabi ne idin da yake kai da ka kasancewa mun bata ba zai baka dama ka zo ka shiga rafinka. sai ta shi kawai tafi gidan Khalid ne sallama. Khalid ce waye aka ce Sa'ad ne ce ne ka shi gidan na kuma shi to zai ka ce shigo salama alaikum wa alaikum assalam. sai ya shuru na tarara yace gani ne dan ba ma magana da kai shedanu suna son su shiga, to shi ne nake so in gaya musu ba su da rabo da zo na shirya. to wannan shi ne cewa kada shedan babu laifi kamar Muawiya da shi da Ali bin Abi Talib suna yaƙi, ba wanda yaƙi ma na wasa ba, yaƙi sosai da takobi da kisa da komai. domin waɗanda suka kashe a ɓangaren Ali bin Abi Talib sun fi mutum 1000 akalla. in ma ka ɗauki rubutun tarihi na ƙarya da na gaskiya ka ɗauki na ƙaryar an kashe mutum 90,000 a tsakaninsu. sun ka ɗauki labarin na ƙaryar da aka faɗa, amma dai kafin dai ba zai kai haka bula. amma lokacin da sarkin Rome ya aiko masa da wasiƙa yake na ji labarin kuna rigima da kai da Ali bin Abi Talib, zan aiko maka da sojoji da dukiya da makamai kamar kushe shi a kwanar da a huta. ya rubuta masa wasiƙa ya ce faɗa ne tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ba ka da hannu a ciki ko babu ruwanka. in ka sake aiko min da wasiƙa to zan je wajen ka mu shirya mu zo mu yaƙi ka. suka ga kuma a lokaci guda ka bi daga cikin mota ya ɗauki wasiƙa ya rubuta wa Aliyu bin Abi Talib, amma bai aika masa kai tsaye ba, sai ya rubuta takarda zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari wazirin Ali gwamnan. yace wata matsala ta afko a gari na, nake so ka tambaye min Ali bin Abi Talib ne hukuncin abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza, amma ba sai ka gaya masa katin ya aiko maka, amma tambaye shi da shi ne ba da amsa. shi ne ita hukuncin abu kaza da abu kaza. Ali bin Abi Talib yace wannan ba gari na ka yi shi ba, wannan tambayar ba a garin na ta afko dan da na samu labari. yace daga yana ne sai wannan tambaya ta ga fatawa ce kawai ka ba da amsa. yace a sai ka gaya min daga inda ka. yace daga wajen Muawiya ne ya aiko ta tambayar. yace ala abu yace ka ce masa amsa kaza da kaza da kaza da kaza ne ma asara.
wani ya zo ya samu abin nan ma'auya kan fada ina zagin alibi na ji ɗalib ita kai da kasa ganin mana ya ƙasa na tafi daraja wannan rigima ta kamu kada wani ya sake zagin al'ana wani kuma zai ce da alibi na ji ɗalib wai ɗan gidan hindu ina ji uwar ma'auya ita kai uwarsa musulma ce kuma uwar mata annabi kada kawo da wannan abin da muke yi har dukkan mu ce yau da gobe to kaga wannan hankalin an fahimta to shi ne حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن يزيد عن معاذة رضي الله عنها وأن يرجد عائشة أنها سمعت هشام بن عامر يقول رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نجم من زال إلى الشواء لا يهل للمسلم بايع لك المسلمين يسارم مسلما ينكر tsarin takobi ne wanda yake biya jini na wuce ɗan hindu wanda na kai kalle kan mutum ma ba za a ga jini a jikin takobin ba saboda saurin ɗauke kai wanda ake kama a ƙasar saudi arabia za a shirya mutum kai irin wani takobin wanda in ka ga yadda ake ɗauke kan da ɗauke kan da cire kan ya fita bai mutum bai kai minti ɗaya ba duk kafin ka ga da su kawai kai a kan mutum a nan to wannan takobin to shi ne kare to annabi ce kada musulmi ya zama dan uwansa ya zama yanki alaka ya zama nan babu wata dangantaka fauka salasa layalin fiye da kwana uku fa innahu ma domin su biyun ne idan ya zama na cewa ma tara ma suka zama dukkan su ba su yan uwan junan su magana fauka salasa layalin fiye da kwana uku fa innahu ma na shiga ne alil haka ko sun kauce hanyar daidai sun kashe daidai ma dama ala sira mihima mutukar suna nan akan wannan rashin magana wa inna awwalahu ma wanda ya fi girma a wurin Allah a cikinsu fa inna awwalahu ma fai'an wanda ya fara karkata akan ashiriya ya kuna kafaratan lahu zai zama ya shafe masa laifukansa da baka hubin fa'i da ya riga wancan a tuba a shirya to ya an sha Allah ya shafe masa zunubansa saboda ya riga shi shirin wa inu ma mata ala siranihi ma idan ko suka mutu alhali ba su shirya ba lam yadkhulul jannata jami'an ba za su shiga aljanna ba Allah ya sauke babu shahana abin da kake shahana wato kiyayya ta gaba mai zafi wato kiyayya ta gaba mai zafi wadda haka kan zama gado wasu lokuta za a ga wani lokaci waɗansu idan kiyayya ta gaba har za ka ga wato ta yi nisa har ma 'ya'yansu ma su gaji wannan gabar shi ne za ka ga akwai wani abu da mutu ne da yake kira wanda za a zo wannan gabar da aka gada kuma daga baya a zuwa ce a haɗa aure akwai wani labari a ƙasar Birtaniya da wata gaba shekarar shekaru daga baya kuma aka zura dan wannan da yar wannan suka haɗu a kulab suka zo suka yi aure to suna kira su da wani da sunansa to wannan irin wannan shine abinda ake kira cewa irin wannan gabar da ake nema ta zama ta gado to a samu hanyar da za a haɗa aure domin gabar ta dakata kamar da kike shahala tsananin gaba da kiyayya to gaba da kiyayya ga gaba ga kiyayya din da ya ga wani abu da zai amfani shi da kyawa ba zai zai shi ba din da wani abu da zai fice shi zai ki ba zonsa an fahimta shi ne shahana Allah ya sauki حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبدة قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زال يتي لا تباغضوا kada ku fi junanku ba za a hana mutum ya fushi ba ba za a hana shi ya fada ba ba za a hana shi su saba ba amma ban da kiyayya misali kamar Umar bin Khattab da shi da wani mutumin Madina Khabbab ba Khabbab bin Arat ba
Khabbab bin Munzir ba sa fahimtar juna zai wahala ka same su su kira ɗaya abu ne mai wahalar da shi sahabban annabi ne suna zama wajen annabi suna gaisa suna hira suna komai amma duk lokacin da wani abu ya tafi yanzu ka ga ra'ayinsa ya zama da shi ne lokacin da aka zo ta kifa ya tashi zai magana sai duka ka sani da kai ba ma ra'ayi daya ko dai kai shuru ko in shuru amma ba ɗaya ba zai magana ba Khabbab yake yi magana ba da ce suna gaisawa suna komai amma zai wuya wani ra'ayi da ya zama na cewa hakan da wannan zai nan wannan yana ka gansa a kan rayuwa kuma zuciyarsu kuma kowannen sa annabi ya zai shi wajen kaifin tunani da kyakkyawar zuciya tunda shi wanda shi ne zai shiga annabi kada sauka a wajen bazar inda aka sauka da shawarar amma ba ka fahimtar juna haka samu wannan a tsakanin mutane ka ga wani da wani kan ra'ayinsu bai zama ɗaya ba da ɗan kama wani lokaci ko da makocinka sai ga ra'ayinku ya ƙi fahimtar juna hamadi da mata ma sai ga an samu wannan ya zama da cewar ba daidai suke tafiya cikin su daidai duk inda za su tafi daidai sun zama warin takalmi an fahimta so wala ta hata doka da ke hasada wani ya samu alheri ku ji haushi ko kuma ku yi kokari jin haushi wani ya samu alheri ina da sauki amma kai wani aiki don ka ɓata wannan alheri to shi ne ɓannan an fahimta wa kunu ibadallahi ikhwanan ku zama bayan Allah yan uwan juna حدثنا محمد قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا أعمش حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي في تجد من شر الناس يوم القيامة على هرة wanda za ka same shi mafi sharrin mutane ina faɗin lalatattun mutane a ma'amalar rayuwa ba a ibada ba a ma'amalar rayuwa ina faɗin lalatattun mutane ta ji da za ka sami li sharrin nasi yawmal qiyamati inda Allahi wanda a wurin Allah ya fi zama mafi sharrin mutane a wurin Allah zalwa jahaili ya fuska biyu munafiki an fahimta ko munafiki allazi ya fi haula a biyu in ya zo wajen waɗannan shi nasu ne wa haula a biyu in ya zo wajen waɗannan kuma nasu ya zama kuli-kuli ku yin da ya faɗa daidai ne a mu'amala amma akwai bambanci da yake nan da diplomasiya yau wannan bandin diplomasiya domin diplomasiya ai tana bukatar iya mu'amala ko yau wanda kana ambassador dole ne ka iya magana duk wanda ya an ana magana diplomasiya dole ne wannan ba munafinci bane shi diplomasiya a'a salon rayuwa ne yau wannan ba munafinci kamar ambassador da zai je wata ƙasa da ba ta su ba wannan rayuwar da yake yi shi ne daidai da haka ma za a sa shi a cikin aji a koya masa ethic E ma'anarka daban I daban C daban H daban I daban C daban ko shi ne ethic waɗannan kalmomin guda 6 ko 7 kowanne ma'anarka daban da haka za a zama da shi a karantar da shi wannan wanda zai zama ambassador dole ne a karantar da shi diplomasiya kamar misali John Kerry na America sakatare to the United to the US bayan da za a yi John Kerry ya zama ba zai yi diplomasiya ba zai yi ba kamar wancan ne da kullum manta sunansa nake dan America na sunansa da Yahudi ne na wani shi Kissinger akwai littafin da littafin zama da aka yi rayuwarsa gaba ɗaya shi Kissinger
kasan yana da phd shida Kissinger asalinsa da yahudi ne na German. To da yawa mutane abin da yake cutar musulmi da malamansu da masu kishin addininsu da musulmi da suke jin wayo ne abin da ke cikinsu shine ba su fahimci rayuwar duniya ba kwata-kwata. kamar misali ka ɗari Kissinger irin abubuwan da suka dinga afkuwa ali 70 har zuwa 80 da kuma irin abin da yake afkuwa misali in ka ɗauki kamar abin da ya afku abin nan na Falasɗin tsakanin abin nan wannan da ake faɗa Camp David misali kamar Camp David irin waɗannan abubuwan da diplomasiya na duniya dole ka ba su dama su tafi da irin wannan sanar amma ban ce makadeliyan daidai ba makadeliyan wannan hanyar su ba ta da kyau domin makadeliyan kowa ya kai shi karna shi rayuwarsa saboda ne saboda shi ya yi imani da wannan abin da ya rubuta a littafinsa da tunaninsa cewa bukata ce muhimmiya hanyar da za ka biya bukata ba ta da muhimmanci ko ta zama ka saba Allah ko kada ka saba Allah ba ruwanka da kawai kai zakara kawai ba ruwanka da Allah yana so ko Allah ya so da mutunci da rashin mutunci addini da rashin addini babu ruwanka da wannan kai dai ka tunanta wannan baka bayyana ne wannan laifi ne amma dole ne ka sani ba a diplomasiya ba munafinci na halal akwai kuma inda yake na haram amma ba abin da ya kamata a gane shine ba za ka iya ɗauko waɗannan ka zo kamar ka zo ka ce America munafika shi musamman Ingila a ce ayi Birtaniya munafika shi yana ba na ba gwamnati ai bukatar ce kai idan kana neman aure ko kuma wani market ɗan kasuwa babba ya gano wata harka ta kasuwanci lafiyayya mai ƙarfi a zo za a shirya ta ya gano riba lafiyayya ba zai mana mutu ba sani za ka waɗannan abubuwan ba za su karantu ba na karatu ba ne amma dai don mutane su je ni ɗaukar wata abubuwan da zafi da ba sa gane kansu ba sa fahimtar su kuma ba za ka iya mutane bayanin su ɗari ba saboda wasu ba su da fahimta za su karɓi wannan bayanin za su ɗauka ba ka shi ka kawai sai mutum zo da shi malamin addini ko dai na kishin addini ko dai na san addini shi sai zai dinga ɗauka ai babban kuskure ma wai ka zo ka ce wai America sai ta yi mu'amala irin yadda addinin musulunci ce ta shiga shi ne ta shiga ko ba ta shiga ba kuma sai ta aiki da shi ba zai yi ba zai yi ka zo ka ce ka hukunta ni kamar yanzu mu ne ka zo ka ce dole da mun yi hukunci da hukuncin China ko Kirista a ran shiga da kiristanci ba zai yi aiki da nasa sai dai ne rayuwar ta musulmi amma kamar yadda aka ce Israel in the Rome zo a Roma to wani lokaci dole haka ne mai mulki ya fahimci haka wanda yake da wayar fahimta kada ka wannan zulo da haili ya danganta da ina an fahimta yau Kissinger a yau Kissinger littafi ne guda jaji wajen 500 da wani abu rayuwarsa ce da hikimominsa da fasahansa da waye asalinsa da yahudi ne na German kuma su kansu German in kashe gidan tarihi na German ka hau kan wannan benin za ka ga cikin jerin 'ya'yansa suke alfahari za ka ga jerin sun kashi wato gwani ne wajen iya harraka zance wajen iya shigar da magana yadda ya kamata ba zubin ku misali ban ce ku ɗauke shi a sigar da na faɗa ba amma a tarihi da aka zo gazotul ahzab a gazotul ahzab musulmi ba su da yadda za su yi saboda ƙungiyoyi na kafirai kala-kala sun taso musulmi kuma ba su da ƙarfin da za su iya maganin su aka zo aka haka wannan rami ne ta 300 ƙaho zurfinsa wajen mita 50 ne ko faɗinsa zurfinsa ko nuna yadda jidoki ba zai iya tsallaka ba musulmi suna cikin wannan hali sai na umar
a ba luman bin bashir wani yaro a lokacin ya fiye da ɗan shekara 7-8 sai da sunansa ne na umaru sai zai samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullah ni ina cikin kafirai da muka zo mu yaƙe ka yanzu amma ni kawai na biya kamata musulunta kawai da aka yanzu na musulunta kuma na yi imani da kai manzan Allah ka ga abin da ka ga dama kawai ita to yanzu kai kadai ne za ka yi a wannan taron gangan ku abin da kake so ma ita to gaje ka taimaka mana kawai ka je ka ga yadda za ka taimaka mana halin da muke ciki ka taimaka mana kawai sai ya ka fiye dawo ya ce ya rasu Allah sai a halatta min ƙarya aha ita ce ka abin da kana ka iya ka je ka kai dai ka je ka ja mu kana ko waɗannan ba na karatu wannan yawa da ba na nan magana ni ma na faɗa ni kada ku aiki da shi ku ji dan saboda abin da yasa da yawa matasa da waɗanda suke kishin addini da waye wasu abubuwan ba za ka iya gaya musu su gane ba wasu ma manya ne amma ba za su fahimta ba sai su dinga ganin cewar kamar ka abin nan ko littafi daulatul islamiyya shi 10 ne da kuma ya ka sai su dinga ganin cewar kamar ma kafirci kake so ka halatta ko ƙarna kake so ka halatta bare ka je ka samu wanda yake shi karma ta kone bai ma fin da duniya sun ka duk ko da wani gidan biredi karma ta ko Allah ba da hakuri na ana kai akwai mun Allah ba da hakuri na tuba da haka wato shi yasa ba zai yiwu ba wato dole muna bukatar hankali da nutsuwa ta kunna kafin mu fahimci ma yin da wasu abubuwa suke an fahimta to da ka zulwa da zai haɗa wannan fada ya haɗa wannan fada wannan sharri ne cikin al'umma sharri ne cikin al'umma حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق وانا عبد الرزاق قال في تكمل من حديثي شكرا تقريد وانا ابو يمسو shine abin nan Ahmad bin Hanbal da shi ne Hadin Ma'in sun ran shi a Makka ya yake cewa da Ahmad bin Hanbal shi kenan kai sa'a ka ce ba ka da kuɗi da za mu tafi wajen Abdurrazzaq to gashi yanzu a Makka ba ho yace a ni na san je same shi a Yaman sai kaje maka da kuɗi shi ba komai ni ba zan je wajen sa yanzu mu karatu a wajen sa ba sai nake sai yana gida same shi da aka suka gaisa da shi suka yi ce suna neman insha Allah wani ya koma gida za su yi suka ce Ahmad bin Hanbal ne in ka tare yan kudin sa suka tashi daga Baghdad zuwa Yaman suka je Yaman wajen sa suna zuwa karatu da gobe a yawo ya je gidan Ahmad bin Hanbal ya kwashe kudin sa ya tara ya tafi da su na guzuri ya kwashe kayan sawa sai bai shi daga shi sai ma shi da haka ya haya bin mai abokinsa na kaɗu da kamar su biyu na umar da sauran sai ce to yanzu ne ya ce ka kwana 3 bai ta wajen karatu ba abdullahi ya tambaye shi ta yi kayan sa ka zafi shi kuma ya ce baya karɓa kayan kowa da haka yanzu abinda muka yi da shi zai kwafan man littafi biya shi da haka shi ne yake so ya gama rubutun na kwana 3 ki samu kuɗin da zai sai rigar da zai haya an bai maka قال يتي أخبرنا مأمر عن حمام عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال إياكم والجنة كتياي ممونا زتو فإن الظن دومن ممونا زتو كوكما زتو إياكم والظن كتياي زتو فإن الظن دومن كاغا زتو أكذب الحديث ne zance mafi ƙarya yin da kake neman ƙarya to zato shi ne mafi ƙarya cikin kuma haka ne mafi yawan lokaci idan mutum na cikin damuwa ko cikin ɓacin rai ko cikin tashin hankali ko ya fi kawo mummunan zato wala ta na da shuban da koren kasuwa kamar da aka yi mutumin kauye ya zo kasuwa zai ta riga
a buɗe ta katuwa mutum ya durƙusa haka yi ƙasa ita haganta na haƙa ya dubi fitinta haƙa ya miƙe ta haganta fi ka tsaho amma ka ta ishe ka sai ya je ya sa sai zan ka ɗan dalili ya kawo tsayara ko kuma ya zo zai sai abu naira 10 sai wani zai halala lolo lagu ta wannan da ya ji ya ce naira 10 shi tuni za ka ya 15 shi ko mutumin ƙauye ya ɗauka wani abin arziki ne ya ce ni dai zan sai ya rigima sai ƙari a 15 shi kuma daga baya a zuwa biya shi nasa ko kamar yadda ake wa turawa in sun shigo za su yi siyayya da sai kayan abin nan gargajiya na japan in suka shigo za su sai kayayyakin gargajiya a zuwa a ce shi kenan wannan kaya fushinin ne wannan fushinin shi kuma wannan da zai mai fushinin ba a ce wannan sile ai ba ba zai kai sile ba ko sisi ba za ka yi shi kasan ba ko ne ita a sile to shi kenan fushinin to shi kenan sai aka fushinin fito ba shi ya ce zai je dawo ba shi sai ba shi sile biyu shi kuma sai da ya karɓi sile ɗaya da akwai wasu dolaye ma suna nan da suke tsayawa da turawa sun zo sai sile su da turancin bugewa zero 2 shilin 1 shilin 1 pound 2 penny da suna nan sai waɗannan aka ƙari na yanzu babu kuma babu to banda koren kasuwa amma banda talla da ake a radio da talabishin na kayan sayarwa banda shi wannan ƙarya halarci misali da wancan da yake cewa wani kaya sai amani wani aiki sai kafin ko misali wajen tallan omo mai jiwa a zuwa sai duk ta cinye kazanta duk wannan ya halatta dan kai da ake gaya maka san ba haka ba kawai jin hankalin kan na wato a talla babu laifi a talla amma a zo a koda ma ƙarya a ruɗe ka shi ne haram amma a tallane wannan babu laifi zai ta ƙa'idoji na talla su ma kuma akwai dokokinsu domin kamar littafin na simple advertisement sai ya riga ya bayanin su banda koren kasuwa wala ta hasa duban da hasada wala ta baba duban da kiyayya wala ta nafasu banda tanafusi tanafus shine kamar yadda yan takara suke shine misali mafi sauki yan takara na siyasa shine tanafus wannan ya halatta yawa wannan halatta don tsari ya tabbatar da haka amma abin da ke nufi da tanafus shine cewar ka yi kokari akan munafasar ka ka ɓata abokinka ko ka ci zarafinsa ko ka masa sharri ko ka yi masa ƙage to nan haramun an fahimta ko kuma a waye gari ya zama da cewa ga wani mutum shi ya cancanta ya je ya wani abu kai kuma ka zo ka ɓata shi amma inda larura ya halatta misali wani ya nuna neman yarinya da aure amma san mutumin banza ne na ka zai shi ya aure ta za ta fito sannan babu laifi a turo wani ya zo ya kashe shi a auren an fahimta ko irin waɗannan abubuwan akwai babu su daban wanda shi mazan dubban mahallin sa bane yanzu wala ka dabaru kada ku juya wa junanku baya ku daina sauraron juna ko kuma kada ku gudu a wajen yaƙi wa kunu ibadillahi ikhwanan ku zama bayin Allah ɗan uwan juna حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سهيل أنا أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي تفتح أبواب الجنة أنا بودي قفص الجنة يوم الاثنين رمي الاثنين ويوم الخميس رمى الخميس يغفر أيضا لكل عبد قوة مسلمين لا يشرك بالله شيئا من بايا شركا الله illa rajulun wanda kawai ba za a gafartawa ba sai mutumin da kanat bainahu wa baina akhihi shana wanda yake akwai tsumin gaba da kiyayya tsakaninsa da dan uwansa sai ya kalu sai a ce unzuru hazin ku saurara waɗannan hatta ya tsani hafifi shida حدثنا بشر قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس وأن أبو إدريس الخولاني عند أكد شوكا zamanin abubakar na abubakar wannan annabin karin nan bilhatul ansi ko musulmatul kazzab
ya zo ya hura wuta aka tare itatuwa sai da tana ce gargadin da aka ɗauko abu da su haulan ya ka jefa da cikin wutar ya zo na ciki yana kallon mutane wata ta gama cinyewa ya taka ya fito ita ka toka shi ne da ya zo madina sai da umar yake cewa na gode wa Allah da ya nuna mun a al'umma annabi Muhammadu wanda Allah ya ba shi karama kamar mu'jiza annabi Ibrahim ya shiga wuce fito to sun yi addu'a Allah yana karba annahu sami Abu Darda radiyallahu anhu yaqul yace ya ji Abu Darda yana cewa ala uhaddithukum bima huwa khairul lakum kuna so in gaya muku labarin ba ku labarin abin da ya fi muku alheri wato akan ma ku yi sadaka ya fi zarka kenan wasu yam kuma ya fi azumi sana'u zatul bayn shirya mutane biyu da za ta shirya ko kungiya ce ko jama'a ce ko kasashe ala ku saurara wa innal bugudata hiya halika kun da kiyayya babu abin da yake yanke addini kamar kiyayya kiyayya da gaba suna kare addini حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا أبو شهاب عن كثير عن أبي فزارة عن يزيد بن الأسم عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي في ثلاث حالي أكو من لم يكن فيه إن دي زمن الشيور باشد سوء حالي أكو دول دي زمن باشد سوء غفر له ما سواه wani zunubi na ta Allah zai yafe liman sha'a ga wanda ya ga ya dace man mata la yushriku billahi shay'an wanda ya mutu baya shirka da Allah walam yakun sahiran ko bai zo mai sihiri ba yattabi as-sahara wanda yake bin masu sihiri shi sihiri dabo sihiri ne amma dabo ba sihiri ba ne amma a wajen mutane dabo sihiri ne abin da ake cewa sihiri shi ne waɗansu kalmomi waɗanda akan yi amfani da su kalmomi ne waɗanda suke na kafirci za ka same su a wajen fulani da yawa za ka same su wajen hausawa da yawa za ka same su wajen nufawa da yawa za ka same su wajen maguzawa da yawa an fahimta sannan za ka same su wajen kare-kare da shauransu waɗannan kalmomi na sihiri kalmomi ne waɗanda suke kafirci su amma kuma akwai sihiri wanda yake kalmomin cikin ba kafirci za ka sihiri kala biyu akwai sihiri da kalmomin cikinsa kafirci shi ne wanda shi waɗan hodiyo lokacin da ya zo bayan ya yi nasara ya ce to duk waɗansu sihirce duk tsafe-tsafe a rufe su to amma akwai wa'yansu garuruwa da ba zan faɗi garuruwan wasu a Kano wasu kuma a Katsina waɗanda su ba su binne da waɗansu nahiyoyi kuma da kama a ƙasar Bidda da ba su binne waɗanda abubuwan ba sun bar su to shi sihiri kafirci amma wanda yake ɗauke da kalmomi na kafirci amma sihiri wanda baya ɗauke da kalmomi na kafirci shi ba kafirci ba sai dai abin da aka yi da sihirin shi zai hukunci in an yi kisan kai da shi to hukunci kisan kai ya danganta ne da ka kisan kai in an yaba mutum da hankalinsa hukunci kisan kai in an masa kaza in an raba shi da matarsa in an raba shi da lafiyarsa in an raba shi da mazakutarsa in an raba shi da kaza nasa waɗannan su ne za su sa a yi hukunci amma ba za a ce shi sihirin kafirci ba ne sai dai abin da aka aikata shi ne zai ba da dama a ce haram sai idan mai shi ya halatta sai zama kafirci misali kamar layar rana da za ka zo ka sami gero ka shuka a wani wuri da zan faɗa ba an fahimta ko
idan jeren ya fito ka ciro shi ka zo ka sami da kafari da ba zan faɗi irin sabon misali an fahimta ka samu ƙwayar ido ta mutum ka sa da shauran abubuwan da za ka rubuta kaga wannan dukkan su ba kafirci har mu shi ƙwayar kule idan mamaci kamar ƙwaƙule idan mai rai an fahimta to abubuwan da ake haɗawa na najasa ko na jini ko na kaza kaga wannan duk haram ne ba kafirci dan babu kalmar kafirci amma wanda yake kuma an yi amfani da kalmar kafirci wanda kuma kafirci shi yasa imam shafi'i yace ba za a hukunta sihiri da cewa kafirci ne kai tsaye ba sai an ga wani irin sihiri ne amma su jumhurin malamai saboda ba su da masaniyar yadda sihiri yake kamar yadda imam shafi'i ya sani su suna ganin kafirci jumlarsa sihiri jumlarsa kafirci ba wani gefe shi kuma imam shafi'i yana ganin sihiri jumlarsa a ce kafirci ne ba adalci ba sai an karkasa shi to gaba ɗaya sihiri ba ne shi ke an fahimta shi ne kalmar ne to don haka cewa annabi yake cewa wanda yake wannan mai kun sahiran kada ka zama mai sihiri domin ba shi da kyau ya taba usta harata kuma kada ka zama mai zuwa wajen masu sihiri dai shi ma wannan haramun wannan ya haƙi da ala akhihi sannan mutum sifa ta uku wanda baya kulle sharri da dan uwansa ba shi da hikidu abin da kace hikidu shine ki a zuci da za ka kulle a wanda mutu a zuciyarka da kin wani in ya shiga uku kai murna in ya samu alheri ka ji haushi shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya zaune ya ce dan aljanna zai shigo zai zo tana sai ga wani mutum tsakanin duwa biyar ko yana share ruwa a halkun a jininsa ya kusa kan nan kashi gari ma annabi ce dan aljanna zai biyo tana sai ga wannan mutum kashi gari ma haka da suka dawo madina abdullahi bin amr ya gidan wannan mutum ya ce yana so zai yan kwanaki a gidansa ya yi ke ba laifi ya kwana a gidansa kwana daya kwana biyu kwana uku tunda shi ne amma shi da mata za ka ɗaki da suke kwana shi ko baya fushi yana so ya gani yake yi ya bi shi kwana uku ba sa rabuwa suka bai canza idan ya bi shi ma bin Allah ma irin wannan bin Allah da ake kalle da shi sai da ya ce a gaskiya abin da ya samu gidanka nake son kwana saboda annabi ne su uku yana cewa dan aljanna zai zo kuma kai yake zuwa su shi ne nake so ka gaya min me kai kike haka zuwa ka baka aljanna da ni man ji kaga wannan bana fasa shi haka yake ba da zan faɗa amma tun da ka matsanta zan gaya ba ibada da yin da ka gani na rayuwa haka ne amma zuciyata ba ta kulla wani mahaluki da sharri kowa ta ka yake za ka lazi lalai wannan yana da wahala to man ga mu da Allah ya gafarta na shi munafasa shine cewa kai burin abin da wani ke samu kai burin ka samu amma wannan ina da ya danganta ne munafasa akwai mai kyau kamar da Allah ya ce fi zalika fa laka nafasul mutanafishi shi ne aka misali da misali kamar yan takara wanda shi bane wannan mai takara wanda ya takara amma wannan ya aibanta wannan ko wannan sharri su kaga wannan shine laifi da shi ne mafi faƙi da za a misali kawai misali yan kasuwa ba ne fi mene mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya yi oda a wurin da ya fi kyau ya fi tsada ya samun riba ka gani duk ba ne fi bane amma inda za a waye gari ya zama da cewa ka yi ƙoƙarin ka cutar da wani ka gane ko kuma wani yayin ɓarna kai ma ka yi ƙoƙarin ka zama mai ɓarna ka masa irin wannan shi ne kamar mutumin da wahayiya za ta ja matarsa